bacci sai dai kaɗan, ka yi kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam qumil layla illa qalila nisfahu aw yanqus minhu qalila aw zid alaihi, wato ka tsaya dare gabaki ɗaya sai kaɗan rabinsa ko kuma ka rage kaɗan daga cikin rabin ko ka ƙara kaɗan. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam shi gaba ɗayan daren yake rayarwa baya bacci. Saboda haka mutum ya ƙaurace ma makwanci a cikin waɗannan darare. Na shida, ka guji dukkan wata rigima, ka guji musu, ko da matarka ne ka guji musu a cikin waɗannan ranaku. Kuma shaidan a zuciyarka za ta iya ɗibanka kan ka kama rigima da iyalinka a cikin waɗannan darare don ya haramta maka falalar da ake samu, domin shi musu da jayayya yana ɗaukewar rahama, da haka ka guje shi. Sannan a cikin waɗannan darare ka dukufa a kan neman lailatul qadr. Ita lailatul qadr ba wata alama ce ake gani ba ko ka ga bishiyoyi suna sujada ko makamancin wannan, a'a dare ne da Allah ne ya san hakikaninsa. Saboda haka kai kaunar dai dacewa da shi, kuma ana samun sa ana dacewa da shi a cikin dararen mara na waɗannan goman ƙarshe, daren 21 ko da 3 ko da 5 ko da 7 ko da 9. To sannan na 7, addu'ar da ya kamata ka dukufa yi a cikin daren, in Allah ya sa ka dace da daren lailatul qadr, wanda kenan duk cikin dararen nan zaka yawaita yinta, ita ce addu'ar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana na Aisha, ya Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah kai mai afuwa ne, kana son afuwa, kai mun afuwa. Sannan irin launi daban-daban na ibada da zaka yi, ka yi shi gwargwadon iko wanda zai zamanto bai sa maka ginsa ba. Kai sallah, kai karatun Qur'ani, kai zikiri, kuma kar a manta daga cikin ayyukan alkhairi a cikin waɗannan kwanaki da kada mutum ya manta da su, shine ayyukan kyautata ma iyaye. A kyautata ma iyaye, wanda duk Allah ya iyayensa suna da rai, ya zage dantse wajen kyautata musu, domin Allah maɗaukakin sarki ya sanya yardarsa a cikin ana samunta ne a cikin samun yardar iyaye. Saboda haka yayin da mutum yake hankolo yake kokarin samun yardar Allah a cikin waɗannan darare, hanya mafi sauki gajeruwa wadda ake ce ma shortcut shine wato ka kyautata ma iyayenka a cikin waɗannan darare. Kai wani abu wanda ka yi abin da ka san zaka sanya musu farin ciki a cikin waɗannan darare. Idan duk kowane dare ne ka keɓance wani abu na alheri na kyautata da zaka yi ma iyayenka, to hakika wannan ka ɗauki mataki na samun yardar Allah. To sannan kuma a yawaita addu'ar kan Allah maɗaukakin sarki ya ‘yanta mu daga wutar jahannama, domin a cikin dararen nan Allah yana, a cikin dararen Ramadan kullum Allah yana ‘yanta mutane. To kuma har idan daren ƙarshe ya zo, iya adadin waɗanda Allah ya ‘yanta daga wuta sai ya haɗa su gabaki ɗaya ya ‘yanta su. Saboda haka a yi ta addu'a kan Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin waɗanda ya ‘yanta, ya kuma yake ‘yantawa. Sannan daga ƙarshe a yawaita addu'a da tawassuli da waɗannan da alkhairan da Allah ya sa a cikin waɗannan darare 10, Allah ya yi mana wannan hali na tsanani da annoba da muke ciki. Mi tawassuli, mi kaskantar da kai, mi tadarru'i, wato mi tawalu'u, mu maraice gaban Allah kan Allah maɗaukakin sarki ya yaye mana wannan annoba, kuma ya yaye mana sharrin da ka iya biyo bayan wannan annoba. Allah ya ba mu albarkacin waɗannan darare, ya sanya mu cikin waɗanda suke dacewa da ganin lailatul qadr. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi.